Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da haka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta ta Arewa TV. A yau ne zamu kawo muku hotunan manyan mawaka guda 15 tare da yayayan su. Sai dai idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Idan ka riga da kai mana subscribe to kai mana like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.